Kwatan ne na? Ni na. Kwatan ne mika haruwa ka cire taya kuma ka dawo ka shiga karkashin agwagwa kana kuka. Wato ni da na san halin da nake cike yalo. Ni ba haka agwagwa ba. Kullum bisa bani matsala take. Kullum bisa ka bani matsala take agwagwa ga. Yanzu ni ba ha gani. Yanzu haka kaga shaf ya kwabe ko ya mutu. To don Allah da Annabi ina ne ka zai zuwa Kano in so su. Tun da gaba da Sokoto babu wurin da aka sayar da kayan safiya part na agwagwa da buje yalo shi da babban bakin ciki na yanzu ta kaka za a yi haɗinta sai na zo Kano na so kayayyakin agwagwa da buje in ban same su ba sai India. Ina kwatan ne. Yalo. Kwantar da hankalinka. Kaka ne ka kwantar da hankali na ana cikin halin haƙula da na nuna. Agwagwa ga da ita ne ya aure da ita naka ce sai iyali na yanzu haka magana ta biyu na kai toshin agwagwa ta lalace shaf ya kwabe ko ya mutu shan ta kaka za a yi in samu da kai lehe to ai kwatan ne baka sani ba to shi abin da yasa ni ce maka kwantar da hankalinka sanin da kai kenan to yanzu Allah ya kawo mu zamani ya kawo mu nesa ta taho mana kusa yanzu ka ci uban yanzu dan nan zuwa Kano an nesa a kusa shi ne kai ma magana ba kwatan ne shahararren yaron nan mai son ci gaba la ummar jihar Sokoto wato Abdulsalam okay kai na gane ko wannan yaron Mustapha Sunna shi ko ha wallahi kwatan ne duk abin da haka sai na agwagwan ga ka zo shagon nan nashi kana samu tsakaninka da Allah tsakaninka da Allah kwatan ne kai agwagwa shi ka saye mai rai da lahiya shi wacce ta dan ɗaya bukata al'ummar jihar Sokoto da har na ƙetare na wasu jihohi kwatan ne suna tahowa shagon nan nashi su sai kayan agwagwa sannan abin da baka da labari abu wanda haka so wanda ma har in kana da bukatar sabo wanda za a yi ma oda da India ka zo shago Abdulsalam shi na yi ma oda ta da India a kawo ma shi cikin sauki da rahusa ka samu agwagwa ka ci gaba da inda na agwagwana kwatan ne alhamdulillah yanzu kan ka tarbo ni yalo wane wuri na yake zaune saboda wagga matsala da nake ciki ya zama dole da ni da al'umma jihar Sokoto da duk wanda ka jan agwagwa da buje ya san mazaunin Abdulsalam wane wuri na yake alhamdulillah kwatan ne ka san nan daidai gate din nan nagarta wanne cikin na farko ko na can karshe na wajen rawun a'a ba shi ba wanga wanda ka kallon gate din asibitin daji na shiga ki na ko shiga na gane to da ka taho wurin nan kana ganin shagon Abdulsalam na nan wurin nan zaka ga kayan agwagwa da buje ka tsaya ko kusa ga transformer Allah shi inda aka bai Janet inda ko nan ko fa na gane wuri kusa ga wurin nan na ko gane kuna nan tare da wannan shagon da kaka magana to watan ne yalo duk abin da ka sani na agwagwa da buje ana samu ne wurin nan tabbas kwatan ne tsakanin ka da ko sabo agwagwa da buje haka so wurin nan kana samun ta an gama bale kayan agwagwa da buje babu matsala godiya na kai na gode Allah ya saka da na gode to bari hada wakka sai ka taho wuce tare da kai to shikenan na gode fa aba alhamdulillah haka na kasance ka kaya Allah sarki Mustapha Sunna kaya ne kai kuma Abdulsalam Allah shi kara daukaka ga lamarin ga